Kashi na 8, yau zan yi magana akan Fulani da irin ta'addancin da suke yi a Najeriya da kuma Afirka gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, Fulani su ne shugabanninmu na Arewa, su ne sarakunanmu, don haka ake kashe Hausawa babu gaira babu dalili. Amma kun mance sama da shekara 18 ana ta'addanci a Borno, wanda kuma ba wani bafullaci da ya taɓa mulkinta, babu wani bafullaci da ya taɓa sarautar Borno, sannan kuma ko kwansila ba su da shi bafullaci. Sannan maganar ta'addancin Fulani a ƙasashen Afirka shi ma shiryayen abu ne saboda a ɓata musu rekod. Kun mance cewa wanda ya fi kowa kuɗi a tarihin duniya, wato Mansa Musa na ƙasar Mali, bafullatani ne. Mutumin da ya taimaki addini da jinin shi da kuɗin shi da lokaci. Tarihi ya nuna duk ranar Juma'a yakan gina wasu masallatai. Bayan da za a yi ka bada tarihin Mansa Musa ba tare da ka bada tarihin shi haɗe da taimakon da ya ma addinin musulunci ba. A yanzu ana danganta shi ne da kabilan Mandungu, wanda kuma kabilan Mandungu ɗaya ne daga cikin kabilun Fulfulde. Kafin ka ƙareta ni, ka je ka bincike sosai akan language evolution. To ta yaya za su ɓata tarihin irin wannan hidima da aka wa musulunci? Maƙiya musulunci suna amfani da wasu gurɓatattu daga cikinmu domin su ɓata musulunci suna, kamar yadda ake amfani da wasu ana haɗa ta'addanci wanda ake ɓata musulunci suna, kullum a ce musulmai 'yan ta'adda. To a nan Afirka shine maganan ta canja salo, tunda duniya ta kasa yarda cewa musulmai 'yan ta'adda ne, to bari a duba kabilar da ta fi ba wa musulunci hidima a Afirka, a mata kuɗin goro da cewa duka 'yar ta'adda ce. Ina mai tabbatar muku wannan ta'addancin da Fulani suke yi da ba su san dalilin da yasa suke yi ba, makarkashiyan addinin musulunci ne, kuma za a ci gaba da amfani da su in ba su sani ba. To in ma ba ku yarda da wannan ba, mu dawo Najeriya, da suke maganan cewa a Kano bafullatani ke mulki kuma bafullatani ne sarki. Ai naga cewa su ma waɗanda suke kwacen waya duk Fulani ne, ko kuma su Fulanin da suke ta'addanci a ƙasashen Afirka suka hana kowa sukuni, shugabannin su na can Fulani ne su ma. Ibrahim Traore bafullatani ne? Kai jama'a, ni ina mamakin yadda ake zuwa a shirya muku wasu labarai kuma su ɗari a ƙwaƙwalwanku ba tare da kun yi tunani ba. Ko da yake mace ce shugaban tafiyar taku, shi yasa karamin tunani gare ta. Wannan kuma sabuwar ƙungiyar da ake son a ƙirƙira da sunan cewa za ta kauda Fulani, ba Fulani za ta kauda ba, ko za ta ƙirƙiri sabon wani ta'addanci ne, tunda duk wanda ya baka bindiga ka je ka kashe wani ba zai dawo ya ansa ba. Wannan sakon yana da muhimmanci kowa ya ji shi, wanda ya ji ya yaɗa ma wanda bai ji ba. Sannan kuma muna godiya da masu liking da follow da comment da masu tura sakon yana zuwa inda muke so. Mun gode.